Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta gaske wanda ta faru a Sheikh Muhammad Ratib Annabulsi yake bada labarin ta. Yace a wani masallaci da ake ce masa Jami'ul Ward a ƙasar Syria, limamin wannan masallacin ya kwanta yana bacci sai mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, ya imam, ka gaya makocin kawa ne yana tare da ni a aljanna ranar tashin alkiyama. Imam din da yana tashi daga bacci sai je samu makocin nashi ya kwankwasa masa kofa ya ce masa, ina da bishara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kafin na gaya maka wannan bisharar sai ka gaya min wani irin aikin alheri kai wanda har ka cancanci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai maka bishara da aljanna tun kana duniya. Ya ce shi ba aikin da yi. Liman ya matsa masa a ƙarshe sai ce, to idan har akwai wani aikin alheri da ya yi, bai wuce watakila matarsa da ya auri wata mata, an yi wata 5 kenan kawai sai ta haihu. Kaga wannan ya nuna ta cikin ba nashi bane. Ya ce in na ga dama ina da ikon in sake ta, in wulakanta ta, in tozarta ta, in nuna duniya cewa ta shigo gidana da ciki, kuma duk wanda zai saurari labarin zai bani gaskiya. Ya ce amma sai na rufa mata asiri, sai na ɗauki ɗan na tafi da shi masallaci sallar asuba. Sai da aka yi kabbara an shiga sallah sai na zo na ajiye ɗan a ƙofar masallaci, sai na shiga masallaci muka yi sallah. Ana gama sallah yaro kawai sai fara kuka. Mutane suka taho da gudu, me ya faru? Yaro ne, an tsinci yaro. Ya ce shi ne na ƙarshe da ya taso ya zo ya duba, sai ya ce me yake faruwa? Sai aka ce wallahi yaro ne gashi aka tsinta. Sai ce to ba komai, a bani shi, zan kai wa iyali na ta lura da shi. Sai ya ɗauki ɗan ya mayar wa mahaifiyarsa. Allahu akbar. Ya rufa mata asiri, bai nuna cewa ɗan shege ba ne, kuma dukkan duniya a wannan lokacin a masallacin sun tabbatar da cewa ɗan da aka ɗauka aka kai mata na reno ne wanda aka tsinta, ba wai ta haife shi ba ne ko kuma ta yi cikin a titi. Ya ce har idan akwai wani aikin alheri da na yi wanda na cancanci wannan, watakila ba zai wuce wannan ba. Imam ɗin kawai sai fashe da kuka, sai ce Allahu akbar. Ya ce ka duba, kana da ikon ka sake ta, ka wulakanta ta, ka tozarta ta, ka nuna duniya cewa wannan ɗan ba ɗanka ba ne, ta zo maka da shi gidanka ne, amma rashin hakan rufa mata asirin da kai akan wannan, Allah maɗaukakin sarki ya ga aikin da kai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka bishara da aljannatin kana duniya. Allahu akbar. Allah ka ba mu ikon rufa juna asiri. Allah ka sa mu dace da aikin da mu ma za mu samu bishara irin wannan. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.